darajar so. Ibrahim boko sunanka ko? A'a. Ibrahim dai. Dan Alhaji. Good. Ashe ka san sunana? Wai zai ce bai san sunanka ba? Ai ko yau shigo cikin makarantar nan. Dole sai ya san ka. Good. Me ka sana kaina? Kai mutumin kirki ne. Tunda kake haka da ƙaryan boko a makarantar nan. Mun taba shiga layi ko mun taba takama boki? To me yasa kai ka shiga gonata? Ba ka da labarin babu abin da na nema na rasa? Sannan kuma ba taɓa neman wani abu na rasa ba. Kuma ba ka ci. Ba da tariya wajen nema da ni. Ko ba ka ci? Ba ka duniya magana? Na ji. Ban sani ba. Ina samun labarin cewa kai kaɗai kake takwa bagadiya a cikin makarantar nan. Sannan an sha ganin ta da hawaye yayin da kuka gwada ita. A wani dalili zan sa wanda nake so hawaye har ta kai ga kuka? Kai? Da kake cewa? Gwada shi. Kuna da abin da ganin yake cewa? Masoyiya ka kuma? Ku gaba da shi. Rashin sani. Ba na son sake ganin ka da ita. In ba haka ba, ba za ka taɓa jin daɗin haɗuwar da kai ba. Tashi ka tafi. Kai, bai kamata a bar yaron na haka ba. Ya kamata a koya mai lesson. Gaskiya ne dan Allah. Kada ku manta. A cikin makaranta muke. Haka ne. Musata. Zuciyata da ta buga da ƙarfi sannan kuma sai tsoro ya biyo baya. Anya kuwa Hajara zuwa mu gurin Asim ba wani tashin hankalin bane kuwa? Tabbas ni ma fargaban da nake kenan. Domin tun tahowar mu muke shi rashin natsuwa a zuciyata. Da zaki bi shawara, da na faɗa miki. Haba Hajara, me yasa kika yi shiru? Na san dai biki taba bani shawara mara kyau ba. Kuma ba za ki fara a yanzu ba. Dan Allah ki faɗa min abin da ke ranki. Ko zai sa na kufuta daga wannan hukuba. Ba na son ki rika mun kallon wadda bata damu da damuwarki ba. Lokaci guda kuma ki kira ni da wadda bata san darajar so ba. Bai wanda ka damu da shi shawara zai taba zama rashin sanin darajar so ba. Na san kin damu da damuwata.
kina kuma bakin cikin makauniyar soyayya da nake nuna ma Asim. Amma ina son dan Allah ki wa zuciyata uzuri domin ba ita take iko da kanta ba, haka Allah ya kaddara mata. Shikenan, mu je mu zauna kusa da shi ba tare da mun mishi magana ba. Wannan wani irin rashin hankali ne kina tafiya ba ta kallon gaba. Ke me haka? Dan Allah Asim ka yi hakuri dan Allah. A gaskiya sun baka kyautawa. Ka san ba ta yadda za a yi mu zo muna ganin ka mu zo mu baran maka da littattafai. Ke takata. Kin ga ban sa da ke ba. Ki yi wa mutane shiru. Kyau kuma daga yau ki rinka sanin inda za ki jefa kafanki domin wani bai kai na hakuri ba. Wannan shine cin mutuncin da walakancin da nake gudu. Na so na baki shawara amma na san zuciyar da ta san darajar so ba za ta yarda da wannan shawaran ba. Haba Hajara, ki mishi uzuri, kina ganin littattafan shi fa na zuban mishi a ƙasa. Kin ga dole ya jawo shi. Iska na wahalar da mai kayan kara, idan kin gaji da tsayuwan zaki same ni. Darajar so, darajar so, darajar so a zuciya ake sanyawa. Sahibina taho ka zo miyau zaunawa. Darajar so, darajar so. Asim, ban saba ganin ka cikin irin wannan halin ba. Hakika, ko ga garin matsalar da ya faru da kai. Ai dole ka gane cikin wannan hali. Inda wannan jarababbiyar yarinya ta kusanci inda nake. Ban gane ba, wace ce wannan yarinya da kake magana akan ta? Badariya mana. Wa ka sani da za ta shiga rayuwana bayan ita. Gaskiya, tunda nake a rayuwata, ban taba ganin wanda yake gudawa mai soyayya. Wannan yarinya tana da kurmi da kwami wanda namiji zai kai da kwara. Fara ce, tana da ilimi ga kamun kai, ga kin siwa. Saboda ta kaskantar da kanta, ta zo wajenka, ta ce tana son ka, shi yasa kake walakanta ta? Wannan yarinya ba alkhairi bace a tare da ni. Domin kuwa duk lokacin da ta zo wurina sai wani abu ya faru. Haka kacin fa. A'a, ba haka bane. Ka manta labarin da na baka last week ta zo wajena bayan mun rabu da kai. Darajar so, darajar so, darajar so a zuciya ake sanyawa. Sahibina taho ka zo miyau zaunawa. Darajar so, darajar so, darajar so, darajar so, darajar so a zuciya ake sanyawa. Sahibina taho ka zo miyau zaunawa. Darajar so, darajar so. Yanzu ya za a yi kenan. To yanzu yunwa nake ji. Bara na je aji na ci abinci kafin nan ka ɗauko littafin naka. To ai kai ne ai. Ka tsaya kana tara barabe. Ka tsaya ka ci abincin a cikin cafeteria. Da sai mu dora da karatu. Kai dai kam akwai ka da san jin magana wallahi. Ka fi kowa sanin cewa ba na cin abinci a cikin jama'a. Balantana cafeteria inda kowa kana cin abinci yana kallon ka. To shikenan. Sai ka fita din kafin ni ma na dawo. Darajar so, darajar so a zuciya ake sanyawa. Sahibina
Dan Allah dan Annabi Asim ka yi hakuri. Ina sauri ne in je in samu Hajara a waje dan Allah dan Annabi Asim. Ai wannan dabbanci ne kawai ba wani abun nan ba. Duk sanda kika yi yunkuri kawai sai ki mai da shi kamar ɗakin kwananki. Ai duk saurin da kike yi ya kamata ki san zaki iya haɗuwa da wani. Tun da dai ba falon gidanku bane. Mutum ya kwaso yunwansa da ƙyan na samu wannan abincin duk makarantar nan ba mai kyan abincin nan. Ba komai sai na Dakata! Me za ki ce min? Kawon jin so ma abincin kome. Tafi ki bani waje, kar ki sake kusantar inda nake. Darajar so. Darajar so a zuciya ake sanyawa sahibina taho. Amma dai ka ce min sun zo wajen ka sun baka abu ko? Haka ne, amma ni ban ɗauke shi a bakin komai ba. Hasali ma zuciyata tashi take idan na haɗa ido. What? Guys, wallahi ya zama dole mu kama yaran lesson wallahi. Tunda ka gagara fito da matar aure, to ni yanzu na zaba maka wacce ta dace da kai. Kamar ya dade, ba ce ce wannan. Dakata, wa ya kai miki ina bukatar gadon fuskarki. Da fuskarki, da fuskar bakin maciji da ya suke a kuma. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ba na son ganin ka a ido. Irin yaran nan ne da iyayensu suka rufe suka tada kai kuma aka ci muguwar sa'a tarbiyya ta karanci. Burinsa kaɗai ya yi komai ba a komai, musamman idan ya ƙyalla ido daga 'yan budurwa. Yaɗe kamar yanzu kamar al'amarin naka har ya wuce ga matan banza. Ya tsallaka ga 'ya'yan kirki ka dinga sa ana ɗauko maka 'ya'yan mutane kana keta musu haddi. Yanzu duk abin da nake yi baka gani ko? Baka ko da abin da nake yi to me kake so in yi? Duk abin da na faɗa na riga na faɗi shi ke kuma ba zan waiwaya ba, don haka ki gaya wa Kamal ya bar min gida. Intisar daga kamfanin Nafsan SNK Global Films. Allah mai iko ya kasa ya bishiyar da yake zaune a gindinta saboda bakar mugunta, ashe daga bisani nan ne zai zamo makwancinsa. Intisar. Intisar mai kyau farar mata, shiga da salon kishi ya burge ni. Intisar ne ce farar mata, soyayyar mu zana alkinta. Intisar fara mai kyau gata, shiga da salon kishi ya burge ni. A cikin taron dubu na nuna ta, kyan halin kishi ya ruɗa ni. Intisar ta hoki zo gani, zan miki kyautar soyayya ta. Intisar. Ai na yau ma ya fi na kowane lokaci. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tuba Nura, wallahi na tuba. Dan Allah ka taimake ni da yarinyar nan ba ta. Karki da in ɗinki da naki. Intisar. Sai da ya ɓata rayuwarta, ƙarshe kuma Allah ya jarrabce shi da sonta. Intisar. Jaruman shirin Salisu S. Fulani, Hauwa Ayawa, Ibrahim Bala, Nafsan Boy FKD, Mudassir Isyaku DTM da dai sauran jarumai. Intisar. Daga yau ina gaya maka,
kar in sake ganin ka a gidan nan ka bar min gida. Wallahi mun kina na san da cuta dan Allah ki hakuri ki shi ki ba shi hakuri dan Allah. Intisar labari da kuma shiryawa Sada Musa Yarima, shiryawa Nafsan Bo FKD, daukar nauyi Mudassir Isiyaku DTM, ba da umarni Ibrahim Bala. Intisar.